Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda kuke gani a title ɗin bidiyon, za mu yi magana ne akan wani application mai suna Rapchat, wanda za ka iya haɗa waƙa da shi ba sai ka je studio ba. Ba tare da bidiyon ya yi tsayi ba ko mun ɓata muku lokaci, mu shiga zuwa bidiyon. Idan kana so ka ɗauko wannan application a cikin biyu a ɗaya, za ka iya tafiya Play Store direct ba sai ka ɓata lokaci ba, ka je ka yi download ɗin wannan application. Sannan ko kuma a cikin description na wannan bidiyon za ka iya ganin link ɗin, ka duba a ƙasa a jikin description na wannan bidiyo za ka iya gani link ɗin domin ka ɗauko application ɗin. Yan uwa, wannan ita ce fuska ta bidiyon, to bara mu shige shi. Kamar yadda kuke gani, dama da yake ɗazu na fara shiga, neme shi kamar ka ɗauko shi ma ya kamata a ce ka samu earpiece ɗinka mai kyau wanda za ka buga waƙarka da shi. Kamar yadda kuke gani, nan duk beat ne, iya kiɗa ne ba waƙoƙi. Za ka iya zaɓen kiɗa guda ɗaya ka haddace shi, har ma ka je ka hau waƙar, ka rubuta waƙarka, kawai ka tashi ka hau ta. Kamar yadda kuke gani, bara mu zaɓi wannan, kamar wannan kiɗan kenan, mu ji ya yake. To kun ji. Kamar yadda kuke gani, wannan shine irin alamun kiɗa na wannan beat ɗin, kun gane. Yanzu abin da za ka yi, yanzu idan muna so mu hau wannan beat ɗin mu rera waƙar mu, ya za mu yi kenan? Abu na farko shine za ka taho nan wajen, gashi nan dama shine wannan ɗin, sai ka zo kamar haka, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, zai kawo maka wannan fuska kamar haka. To yanzu idan muna so mu rera waƙar mu, ya kamata ga wani waje da aka ce record over beat, ka yi recording wanda zai hau beat ɗin, sai ka zo nan wajen da aka sa record over beat, sai ka taɓa kamar haka. Gashi mun taɓa. Kamar yadda kuke gani, gashi ya kawo mu waje ne dama da ka san in ka zo wajen nan ka san me za ka yi, ko ba ka ba. To yanzu abin da za ka yi na farko shine ka zo nan wajen, gashi nan dama sun ce best with headphones. Ya kamata a ce ka nemo earpiece domin kai ma muryar taka za ta fita. To kamar yadda kuke gani, za mu taɓa nan domin mu play ɗinsa mu ji me zai faru. To kun ji fa, kun ji abin da yake faruwa. Kamar yadda kuke gani, tunda mu ba wani waƙa za mu hau ba ko mu rera wata waƙa, kawai mu muku abunan ne, so mare ne yanda mutum dai zai gane. To misali, yanzu in ka gama rera waƙar ka, beat ɗin ya ƙare, kai ma waƙar ka ta ƙare, sai ka zo nan wajen da aka taɓa next ɗin nan, sai ka zo ka taɓa domin kai saving ɗinsa. To kamar yadda kuke gani, gashi wani waje sun nuno, are you sure you can go back and edit after this step? Kana so ka koma baya ka ci gaba da rera waƙar ne, ko kuma ka gama? Idan ka gama, za ka zo ga wani waje da aka sa I am done with this recording, za ka zo ka taɓa shi haka kamar haka. To kun ga yayi finish, mun riga da mun san mun gama. Sai me ya kamata mu? Waƙar ai ya kamata a ce an bata suna. To me ya kamata mu sa? Kamar misali yanzu kawai bara mu sa Gwanin CTV kamar haka sunan waƙar. Sannan kuma in kana so ma ka ɗora mata hoto, ga wani waje mai alamar hoto a nan wajen da za ka iya taɓawa kamar haka domin ka yi importing na foto. Kamar yadda kuke gani, ga na taɓa, zan zaɓi hoton da nake so in ɗora a jikin waƙar. Yanzu ga wani hoto a nan, ko kuma ga wannan yayi, bara in ɗauke shi domin ɗora shi akan waƙar. To kun ga har ya hau. To ga nan wajen da aka sa add tags, za ka iya rubuta sunan waƙar da kake so, yanda mutane daga sun yi sacin da gana ka san zazzo ta farko. Dan uwa, bayan ka gama wannan abun me za ka yi? Sai ka zo kai uploading ɗinsa kamar haka. To gashi kamar mun taɓa alamar uploading, gashi nan yana tafiya kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan dai yana hauruwa da kansa. Sai mu ɗan jira shi na wasu 'yan lokuta. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, saboda ina tunanin ma data ta ƙare, da yake kun san application ɗin dole sai da data, saboda abu dai wanda yake ɗauke da wasu abubuwa. Bayan ya gama, kawai sai ka yi, da ga wani waje da aka sa save as video, za ka yi save ɗinsa to video. Kun gane? To yanzu ba tare da mun ɓata lokaci ba, daga nan duka muka kawo ƙarshen bidiyon. Da fatan bidiyon ya burge ka. Idan wannan bidiyo ya burge ka, muna so da Allah ka danna mana alamar like, sannan ka danna mana alamar share domin ka tura wa 'yan uwa su amfana.
idan baka yi mana subscribing ba, da Allah ka daure ka mana subscribe, sannan ka je wajen da aka sa alamar ƙararrawa ka taɓa, sai ka taɓa all notifications domin duka bidiyon da muka yi za su iso zuwa gare ka. A jama'a anan duka muka kawo ƙarshen bidiyo, so mun gode.